na yi bayani akan zan kawo style ɗin da za ki hau mijinki ya ci ki, cin da har sai ya ce ki ɗaga shi. Wannan cin ba kowane ci ba ne ba. Mata da yawa idan har suka hau kan oga kawai tsalle suke yi, su ta faman tsalle. Ba tsalle ake yi ba 'yar uwa. Idan har za ki hau kan oga, ya zamana cewar kun yi wasa, wasan da ya tayar wa da kowannen ku sha'awa daga ke har shi. Cin da yana taɓa gabanki zai ji caɓar ruwa ya fita. Cin da ko ya kai hannunsa gabanki zai ji cewar ruwan nan yana fita. Ruwa mai daɗi, ruwan da zai so ya sa azzakarinsa a cikin farjinki. To wannan kin ga kin yi wasa da shi kuma kun gamsu, wasa na gamsuwa. Ba irin wasan da buja kawai ana zuwa miji yana zuwa ba wani wasa mai tsawo. Kawai sai dai yayi sauri ya zira ya gama ya tafi. Ko kuma yana fara miki wasa azzakarinsa na miƙewa zai ce hau ki fara cinsa. Gaskiya ku ɗau lokaci a wannan style ɗin domin yana da daɗi. Ke za ki ji daɗi shi ma kuma zai ji daɗi. Yauwa yanda za ku yi idan har kun yi wannan wasan to za ki zo kawai ki hau kansa amma kina fuskantarsa yana kallon ki kina kallonsa. Zai miƙar da ƙafafunsa ba wai ya wara su ba, ke kuma sai ki zo ki hau tsakankanin cinyarsa amma ki ware ƙafafunki ta inda kina luma azzakarin nan zai shige cikin farjinki babu wani gargada tunda ai ga ruwa nan ya tsatsafo. Kawai sai ki zo ki fara zira ta a hankali, dama kafin ki zira sai kin ɗan fara lasarta, kin tsotse ta, kin mata kisin, kin mata komai abin da zai sa ta ƙara tashi ta ji zumuɗin so take ta shiga ciki. Yauwa sai kawai ki zo ki raba ƙafafunki. Ki raba ƙafafunki sai ki zo ki ɗan fara sa wannan kankaciyar ta fara shiga a hankali, a hankali, a hankali, a hankali, a hankali har sai kin kai ga direwa. Ƙugunki ya haɗu da ɗuwawunki, duburarki ta haɗu da ƙugunsa. To yauwa a nan fa sai kawai ki fara shafa shi. Kina shafa shi ki ɗan kwanto kina shafa gefen cikinsa wajen bayansa kenan kina shafa shi kina shafa nonuwansa sai ki fara aiki. Daga nan aikin da zaki fara zaki yi baya da hannayenki ne. Baya kin ga ai ƙafafunsa a miƙe yake sai ki baya da hannunki sai ki fara muskuta ƙugunki kina muskutawa kina ɗan tsalle haka kina ɗan kaiwa da kawowa ki sama ki ƙasa. Shi ma kuma ba wai tsayawa zai ba za ki ce masa ya ɗan ringa ɗaga ƙugun nasa domin ya ringa taɓo miki kema. To shi ma zai ringa ɗaga kema kina yi kina ɗaga haka za ku yi ta yi. Haka za ku yi ta yi ki ringa wayyo daɗi, wayyo daɗi yana kai mun ina jin daɗin ka. Yana ba da sautin nan wannan wanda ruwa zai ringa cakal, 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 cakal. Kina yi haka ki baya da hannunki ki turo ƙirjinki. Kar ki la'akari da cewa wai nonuwanki sun zube ko kar ya ganki a haka ko waye mijinki ne kuma ai da nonuwan naki ba haka yake ba shi ya zubar da shi. Sai abin da namiji ya fi buƙata idan har nonuwanki akwai tudu da nama sannan gabanki akwai ruwa da daɗi kuma yana da zurfi to shi ba ruwansa. In dai kina da waɗannan abubuwa nonuwanki in ya kai silifas wajen sauka in ya kai menene wajen sauka ba ruwansa shi dai kawai ya ji shi da tudu ya ji shi da nama ko yaya taɓa zai ji shi da tauri da tudu to ya fi buƙatar wannan ba wai sakinsa ba. In sun saki dama mace in dai ta haihu ko aka tattaɓa su ai dole su sauka tunda haka yanayin halittar mu take. To haka za ki yi masa har sai ya ce ki ɗaga ni, ki ɗaga ni. Za ki ƙaran min da ruwa ki ɗaga ni, ki ɗaga ni. Ki ce ai so nake ruwan ya ƙare. Ai so nake yau in ƙaran maka da ruwan kanka. Ce to me zan baki anjima ko me zan baki gobe?
ce akwai shi. Ai ruwanka ba zai ƙare ba. Kai ka manta ruwa ne da kai inda ka san ƙorama. Shi ma haka zai ta yabanki yana yi haka dai har ku samu kowa buƙatarsa ta biya. To sai ki samu ki kwanta a ƙirjinsa ki ɗau lokaci ko bacci ya ɗauke ku haka amma ki tashi ki je ki ɗauraye jikinki domin gudun samun matsala. Matsala ba ta komai ba saboda an zuba miki ruwan maniyyi kuma biki goge shi ba. Ƙananun cututtuka suna iya shiga mace. Wannan ita ce ki gwada.